baka shigo cikin rayuwata ba. Wallahi ban san wani hali nake ciki a yanzu ba. Ni ne ya kamata in faɗi wannan maganar ba ke ku. Ka sadaukar min da lokacinka, da ƙarfinka, da arzikinka domin ka ga na zama komai. Gaskiya I was completely shocked da aka ce min shine mijinki. Menene qualification ɗinsa ne? Mijina mai tsoron Allah ne. Mijina mai jajircewa ne akan iyalinsa. Wannan shine qualifications ɗinsa. His Excellency har yanzu bai kira ni ba. Ya ki kuma ɗaukan wayata. Wannan gidan haramun ne gare ki yanzu. Na sallama ki har abada ba ni ba ke. Ashe 'ya'yan mutane ake iba ana kaiwa manyan mutane ana fasikanci da su anan ake samun kuɗin. Ana ci a gidanmu ne ake kawo atambobi da kuɗi. Wallahi sai dai 'yan sanda ko 'yan kwamiti su raba. Sannan gashi mun yi sake an lalata mana 'ya'ya maza da mata. Ko ina kake waya shaye-shaye ake. Wato ji nake kamar yaran nan sun fi mu tausayi. Kamar yaya? Rana za ta zo da dole duk wani wanda yake da haƙƙi a kansa sai Allah Ubangiji ya tsaye da shi kuma ya tambaye mu haƙƙin wannan yaro. Manyan mata, manyan mata.